hakikanin so. Duba sama ke ga tana da haske, zuciya ta san kiran yanake. A soyin ba ke garan da sake, mun zamo kamar tsaba da wake. Soyayya, soyayya. Kama na rage da aso maza ja da ka bani bayani akan menene so. Hakikanin soyayya, hakikanin so, hakikanin soyayya ke na riga. Hakikanin soyayya, hakikanin so, hakikanin soyayya kai na riga. Rayuwar cikin soyayya ke ka zamsila, ke ka zam ni'ima a garin na kira ki da fitila. Ashe so jini ke biya laitar shi da salsala. Na haukace cikin kaunar ki, burin ido. Mafarkin kowace amarya a wannan zamanin shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Idan har lefen naki baya ɗauke da zafafan sarƙoƙi, abun hannu da ɗan kunne na tashin kai, to tabbas wannan lefen naki zai rasa armashinsa. Yanzu tambayar anan ita ce, a ina ake samun kayan ado na kecereni da ake tsola idan makiya? Amsar ɗaya ce, a kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani da suka hada da stones kamar zirconia, kun gan su ga sunan, da kuma gold plated wato tsoman gwal, su ma ga sunan zafafa na kecereni. A matsayinki na amarya da kike so ki kecereni, kada ki yi sake a miki sagegeduwa. Ki tabbatar kamfanin Modish Jewelry Limited aka zo aka yi miki haɗin kayan lefanki. Kuma ƙawayen amarya da sauran 'yan uwa da abokan arzikin amarya ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish mu fitar da ku kunya. A ko'ina kuke za ku iya siyan kayan mu aika muku har gida. Ta wannan lambar waya ku yi magana kawai ta WhatsApp. Ita ce 080 6161 4940, ko kuma ku yi mana DM ta Instagram ko kuma TikTok @Modish Jewelry Ltd. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, Block L, 1 by line, shop number L341. Sai kun zo. Yawwa, ya batun drinks. Pop drinks muke so. Pop drinks wanne? Ni na son pop. Ni kuma pop cola nake so ka kama. A kama pop orange. Ni kuma zaɓi na shine pop jamma. Yawwa. Mai maga. Alhaji, dole ku ce da ni pop drinks kuke so. Iyalai masu son pop drinks, lallai ba shakka. Pop drink shine zaɓo. Don haka, kuma ya zama zaɓo. Don't let stress get you. Try this. New Nova soap crafted by Mahmuda Products. Bathe with Nova every day to feel most fabulous. Try Nova and feel the difference. Experience a luxurious bath with Nova soap.
smoother, younger, and healthier. Enjoy the nourished smell of Nova. Nova for everyone. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sani da zuwa. An kwatanto min nan ne an ce duk garin nan baku da inda yafi nan inda fannin wanki. Wannan haka yake. Ayya! Hajiya mu ma wannan ita ce matsalar da muke fama da ita, musamman mu masu laundry. Inda ci hauka irin wannan ya tafi ni sai ya ki fita. Kullum matsalar da muke fama da ita kenan wallahi hajiya. Kash yanzu ya zan yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na duk tattaunawar da kuke na zo muku da maganin matsalar ku insha Allah. Wannan shine garin sabulun Too Clean Classic. Shine mafita. Za ku iya wanke kowane kalar kaya da shi. Yana fitar da kowane irin datti sannan baya kodar da tufafi. Ga kamshi kuma sannan baya zafi balle ya fasa maka hannu. Ba ma iya mu kadai masu laundry ba, hatta ku masu gidaje wannan shine mafita. Godiya ga garin sabulun Too Clean Classic, siyan nagari mai da kuɗi gida. Haba malam, ko kai maye ne ya kamata a ce zuwa yanzu ka kyale ni. Ni ba maye ba. Sunana injiniya. Na zo gare ki ne da alkai. Ina so ki bani yadda na shiga cikin rayuwarki domin in zama ni ne jagorar rayuwarki. Ina miki da Allah. Ban zo don na ɓata miki ba. Amma ya wannan dan ba za ki dawo ba sai safu. Yes. Lafiya lau. Ya gida. Lafiya lau. Sai dai ban san fiskokin nan ba. Ta, ni sunana Faisal. Shi kuma wannan abokina ne, sunan shi Nura. Shi ne yake zuwa gurin Amina. To shi ne muka ga cewa ya dace mu zo mu gaishe ki. Masha Allah. Gaskiya kun kyauta. Kuma yana da kyau ku zo gidan iyayen yarinyar nan saboda a san suwaye ne. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. To, mun gaishe ku mama, za mu koma mu. Sai dai ga sai a yi cefa ne da wannan. Kai hakuri ɗan nan. Bisa ka'idar mu ba za mu karɓa kuɗin kowa ba idan ba magana ce ta aure tsakanin shi da Amina ba. To amma mama dakata, kar mu fara jayayya. Mu za mu koma mama. Ku gaida gida da mutan gida. Sai an zama. Gaskiya dai wallahi ban san wace hanya kuma za mu ƙara bi saboda gaskiya yanzu ba mu da wata madafa. Gaskiya kusan haka ne. Tun daga shi zuwan nan ma bai wani amfani ba. Amma a irin wannan lokacin akwai wanda za ka ba kuɗi kansa. Gaskiya ne. Shi kenan. Dan jera ba ina ta kaɗai. Dan ban yi nasara ba yana gwada gaskiya. To,
Allah ya tabbatar mana da alheri. Amin. Mu je gurin cin kai mu sha shayi. Ki kuma. Injiniya, ya mutanen gida? Suna nan lafiya lau. Ina ta so in zo wajenka amma uzurarka sun min yawa. Ai tun da na ji ka shiru, na ce to wani uzurin ne ya rike ka. Saboda haka na ce ba zan kasa a gwiwa ba. Lalle ya kamata na zo na same ka domin gaskiya akwai wata muhimmiyar magana da nake son mu tattauna tare da kai. Ok, to mu je cikin mota mana. A'a, mita anan. Ok, ina jinka. Wato gaskiya Mubarak ina cikin wani hali. Akwai wata yarinya da muka haɗu da ita. Yarinya ce Allah ya bata sura da kyau da duk wani abu da nake buƙatar na ga ya mace ta mallaka. To wannan yarinya Allah ya hore mata. So a inda gizo ke sakar shi ne, wato da na bibiye ta sai na fahimci yarinyar nan gaskiya tana tsaka da soyayya da wani. To a gaskiya hakan ya sa ni cikin damuwa domin har gidansu ne tattaki na ji na sami yarinyar nan, amma ka san abin da ya faru? Wallahi kyauta ne mata na kuɗi da ƙarshe yarinyar nan ta watsa a cikina. Abin nan ya ɓata min rai. Da farko dai na yi farin cikin da yau kai injiniya ka buɗe baki ka ce ka kalli mace ka ce kana santa. Wannan ai ba komai ba ne ba. Gaskiya kowace ce wannan ta kai mace, kuma wannan ba komai ba ne ba. Maganar da kake cewa tana da wanda take so, ai da wahala ka ga mace a ce ba ta da saurayi. Yawancin mata kawai shirmansu kawai suke, ba wai san ba ne. A ƙarshe dai ma sai dai ka ga wani ya zo ya aure ta, don irin wannan yarinta ne kawai. Mubarak, maganar ka haka ne, amma ka san soyayya da wacce take son wani akwai wahala. To wannan shine tsorona da kuma damuwata. Yanzu fa na gaya maka wannan magana. Kawai abin da za ka yi abokina shine ka fara yakin shiga zuciyarta. Mu dan je daga can wajen sai mu karasa magana. To shikenan mu je. Mubarak, ina so na yi wa yaron nan wani adalci, domin gaskiya ba da wasa nake son na tunkari soyayyar yarinyar nan ba. Abokina, wani irin adalci ne haka? Ina son na bashi wani abu mai kauri domin ya ja jari. Ba na so a ce da ƙarshe ya zo ya yi bi babu. Kuma kaga wannan abin ya yi, kaga in mai wayo ne zai karɓi kuɗin ya bar soyayya yarinyar nan. Gaskiya ne, to tun da haka ne kuwa ya kamata mu tashi mu hanzarta daga nan mu fara shirye-shiryen gabatar da wannan kudirin. Gaskiya ne, ya kamata. Mafarkin kowace amarya a wannan zamanin shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Idan har lefen naki baya ɗauke da zafafan sarƙoƙi, abun hannu da ɗan kunne na tashin kai, to tabbas wannan lefen naki zai rasa armashinsa. Yanzu tambayar anan ita ce, a ina ake samun kayan ado na kecereni da ake tsola idan makiya? Amsar ɗaya ce, a kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani da suka hada da stones kamar zirconia, kun gan su gasu nan, da kuma gold plated wato tsoman gwal, su ma gasu nan zafafa na kecereni. A matsayinki na amarya da kike so ki kecereni, kada ki yi sake a miki sage geduwa, ki tabbatar kamfanin Modish Jewelry Limited aka zo aka yi miki haɗin kayan lefanki. Kuma ƙawayen amarya da sauran 'yan uwa da abokan arzikin amarya ba a bar ku a baya ba, ku zo Modish mu fitar da ku kunya. A ko'ina kuke za ku iya siyan kayanmu mu aika muku har gida ta wannan lambar waya, ku yi magana kawai ta WhatsApp, ita ce 080 6161 4940, ko kuma ku yi mana DM ta Instagram ko kuma TikTok @Modish Jewelry Ltd. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, Block L, 1 by line, shop number
L341 sai kun zo. Yawwa, ya batun drinks. Pop drinks muke so. Pop drinks wanne? To ni ina son pop. Ni kuma pop cola nake so ka kama. A kama pop orange. Ni kuma zaɓi na shine pop jamma. Yawwa. Mai maga. Alhaji, dole ku ce da ni pop drinks kuke so. Iyalai masu son pop drinks, lallai ba shakka. Pop drink shine zaɓin. Don haka kuma ya zama zaɓin. Don't let stress get you. Try this. New Nova soap crafted by Mahmuda Products. Bathe with Nova every day to feel most fabulous. Try Nova and feel the difference. Experience a luxurious bath with Nova soap. Smoother, younger, and healthier. Enjoy the nourished smell of Nova. Nova for everyone. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sani da zuwa. An kwatanto min nan ne an ce duk garin nan baku da inda yafi nan inda fannin wanki. Wannan haka yake. Ayya! Hajiya mu ma wannan ita ce matsalar da muke fama da ita musamman mu masu laundry. Inda ci hauka irin wannan ya tafi ni sai ki fita kullum matsalar da muke fama da ita kenan wallahi hajiya. Kash yanzu ya zan yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na duk tattaunawar da kuke. To na zo muku da maganin matsalar ku insha Allah. Wannan shine garin sabulun Too Clean Classic. Shine mafita. Za ku iya wanke kowane kalar kaya da shi. Yana fitar da kowane irin datti sannan baya kodar da tufafi. Ga kamshi kuma sannan baya zafi balle ya fasa maka hannu. Ba ma iya mu kadai masu laundry ba, hatta ku masu gidaje wannan shine mafita. Godiya ga garin sabulun Too Clean Classic, siyan nagari mai da kuɗi gida. Indication na muke tafiya ko? To don haka muna buƙatar using more talent akan kesin nan. Tabbas yallaɓai masu irin wannan harƙalla suna da ɓadda kama a cikin al'umma kuma suna da ƙwarewa sosai a cikin aikinsu. Kai inspector jagaba ba a kambama criminal a gaban jami'i, kai ma ɗan sanda ne. Sorry sir, na kammama su ne saboda mu ɗau aikin da mahimmanci saboda kan mai rukun sa kai na kashi. Good. Haka a kiyaye. Sorry sir. Koma aiki. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Sunana injiniya Ahmad. Ina son na yi magana da kai a keɓanci. Oke, karka damu, wannan amini na ne. Oh, kai ne kake soyayya da Amina. Kuma sannan na ji labarin kuna matuƙar ƙaunar juna, ko? Kwarai da gaske. To na zo maka da alkhairin da ya fi soyayya da Amina take maka.
ba na jin akwai wani abu da ya fi soyayyar Amina a cikin zuciyata. Akwai su ne kuɗi. Zan baka kuɗi naira na gugan naira har naira miliyan 5. Miliyan 5? Eh, amma da zaran na baka za ka bar soyayya da Amina. Wannan miliyan 5 zan baka su domin su je su canja maka rayuwa daga wannan rayuwar da ke ciki. Sannan kuma idan miliyan 5 ba ta maka ba, zan iya cike maka zama miliyan 10. Miliyan 10? Da gaske nake, zan baka miliyan 10 amma za ka bar soyayya da Amina. Ka sani dama so ɗaya take zuwa mutum a rayuwa. Ka je kai tunani. Hakikanin so. Mafarkin kowace amarya a wannan zamanin shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Idan har lefen naki baya ɗauke da zafafan sarƙoƙi, abun hannu da ɗan kunne na tashin kai, to tabbas wannan lefen naki zai rasa armashinsa. Yanzu tambayar a nan ita ce, a ina ake samun kayan ado na kecereni da ake tsola idan makiya? Amsar ɗaya ce, a kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani da suka hada da stones kamar zirconia, kun gan su ga sunan, da kuma gold plated wato tsoman gwal, su ma ga sunan zafafa na kece raini. A matsayinki na amarya da kike so ki kece raini, kada ki yi sake a miki sage geduwa. Ki tabbatar kamfanin Modish Jewelry Limited aka zo aka yi miki haɗin kayan lefanki. Kuma kawayen amarya da sauran 'yan uwa da abokan arzikin amarya ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish mu fitar da ku kunya. A ko'ina kuke za ku iya siyan kayan mu aika muku har gida. Ta wannan lambar waya ku yi magana kawai ta WhatsApp. Ita ce 080 6161 4940 ko kuma ku yi mana DM ta Instagram ko kuma TikTok @Modish Jewelry Ltd. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, Block L, 1 by line, shop number L341. Sai kun zo. Yawwa, ya batun drinks. Pop drinks muke so. Pop drinks wanne? Ni ina son pop. Ni kuma pop cola nake so ka kama. A kama pop orange. Ni kuma zaɓi na shine pop jamma. Yawwa. Kai maga. Alhaji, dole ku ce da ni pop drinks kuke so. Iyalai masu son pop drinks, lallai ba shakka. Pop drink shine zaɓo. Don haka kuma ya zama zaɓo. Don't let stress get you. Try this. New Nova soap crafted by Mahmuda Products. Bathe with Nova every day to feel most fabulous. Try Nova and feel the difference. Experience a luxurious bath with Nova soap. Smoother, younger, and healthier. Enjoy the nourished smell of Nova. Nova for everyone. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sani da zuwa. An kwatanto min nan ne an ce duk garin nan baku da inda yafi nan inda fannin wanki. Wannan haka yake. Ayya! Hajiya mu ma wannan ita ce matsalar da muke fama da ita, musamman mu masu laundry. Inda ci hauka irin wannan ya tafi ni sai ya ki fita, kullum matsalar da muke fama da ita kenan wallahi hajiya. Kash yanzu ya zan yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na duk tattaunawar da kuke, na zo muku da maganin matsalar ku insha Allah. Wannan shine garin sabulun Too Clean Classic. Shine mafita. Za ku iya wanke kowane kalar kaya da shi. Yana fitar da kowane irin datti sannan baya kodar da tufafi.
ka ga kamshi kuma sannan baya zafi balle ya fasa maka hannu. Kai ba ma iya mu kadai masu laundry ba, hatta ku masu gidaje wannan shine mafita. Godiya ga garin sabulun Tugilin Classic, siyan nagari mai da kuɗi gida. A soyin ba biki garan da sake, mun zamo kamar tsaba da wake. Soyayya, soyayya. Kama na rike da aso maza ja da ka bani bayani akan menene so. Hakikanin soyayya, hakikanin so, hakikanin soyayya ke na rika. Hakikanin soyayya, hakikanin so. Soyayya kai na riga. Rayuwar cikin soyayya ke ka zam sila, ke ka zam ni'ima a garin na kira ki da fitila. Ashe so jini ke biya laitar shi da salsala. Na haukace cikin